daga cikin abin da baya cikin ɗariƙa ta Tijjaniya, na sha faɗa a cikin karatu da muke da kai shekarun baya, maganar in ana zikiri a rinka dukan kirji, wannan baya halitta, babu shi a fiqhul ɗariƙi. Malam Usman, rawa wannan in an rawa wannan a ce ana zikiri ana rawa, babu shi a cikin fiqhul ɗariƙi. Akwai wata rana a Kaulaha, Madinatu Kaulaha, garin Shehu Ibrahim, sai wasu suka dinga ainihin wato zikiri suna rawa. Sai Shehu Ibrahim ya tara jama'a a masallaci ya ce, to na ji wasu mutane suna rawa, suna zikiri suna rawa, ko suna yaban annabi suna rawa. Ya ce to kada wanda ya sake wannan abun a gari na. Addu'a zan yi, na rena masallaci na, zan tafi masallacin annabi, sai can zan roƙi Allah duk wanda ya sake rawa yana zikiri a gari na, Allah ya karya kafar tasa. To yaya Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, ya ce na rena masallaci na in yi addu'a a cikinsa, sai na je masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in roƙi Allah a can duk wanda ya sake yin rawa yana zikiri, Allah ya karya kafar tasa. To sai a zo kuma yanzu abin da ake a ƙaƙabawa shari'a, a ƙaƙabawa Shehu Tijjani, a ƙaƙabawa Shehu Ibrahim, bayan sun kore. Malam Usman, na sha faɗa cewa ni a matsayina na wanda na ɗan zauna da malamai, duk da yake ban samu na yi karatu ba. Shehu Tijjani, kamar yadda na taɓa faɗa, Malam Usman ya zo garin Fas, tana tantsam da waliyai, Maroko, tana cike, tana cunkushe da buraguzan waliyai waɗanda ake zikiri, ana kiɗa ana rawa, ana yaban annabi ana kiɗa ana rawa. Amma Shehu Tijjani bai taɓa yi ba, ba a taɓa yi a gabansa ba, bai ce a yi ba. Saboda haka jama'a sa za su yi? Ba za su yi ba. Shehu Ibrahim da na zauna a Kaulaha, garin ƙasar tana cike da waliyai waɗanda ake kiɗa ana zikiri, ake yaban annabi ana zikiri ana rawa. Amma Shehu Ibrahim bai taɓa yi ba, ba a taɓa yi a gabansa ba. Balantana gashi yanzu ya faɗa, ya ce bai yadda a yi ba. Wasu saboda kwaikwayo ya sa suka soma, sai ce to wanda ya sake yi, na rena masallaci na, sai na je masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in roƙi Allah ya karya musu kafa wanda duk ya sake yi. Wannan ne ina ganin wato koyarwa ce mai ma'ana.